gurgu babu laifi da bai fito ba, haka wanda ke bashi lafiya babu laifi da bai fito ba. Mutum yana son ya fito jihadi, wani yana ciwo an fita jihadin nan yana kuka bai samu fita ba saboda ciwo na shi ko saboda wani uzuri da Allah ya masa ya aje shi, to wannan mutumin yana da ladan wanda ya fita yake sara ana saransa yake jihadi. Walahu nadha'ir fil hadith, akwai kuma wato irin wannan da yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da muka taɓa yin sa na mutum guda hudu ne. Wannan Allah ya bashi arziki kuma yana amfani da arzikin nan a hanyar da Allah ya ci amfani shi, yana ciyarwa, yana shayarwa, yana taimakawa marayu, yana taimakawa miskini. Wannan Allah bai bashi ba, amma yana burin ina ma Allah ya bashi irin wannan arzikin dan shi ma da yana da shi irin aikin nan zai. Manzon Allah ya ce yana da ladan wanda yake, saboda da yana da kuɗin da zai yi. Wannan kuma Allah ya bashi dukiyar amma ya rike ta, ya yi rowa da ita, ko kuma yana amfani da ita a cikin abin da yake saban Allah, yana shaye-shaye, yana wasanni, yana caca, abubuwan da Allah ya hana da shi ake dukiyar. Shi kuma na kuɗin ba shi da kuɗi, amma kallon wannan yake yana burge shi, yana ganin da yana ina ma yana da kuɗi ya wannan aiki. A nan aka ce shi ma wanda yake wannan burgewar shi ma za a bashi zunubin wanda yake aikata, saboda abin da ya hana shi rashin. Wannan shi ne kaɗai inda ake ba wa mutum laifi akan yana niyyar ya abu bai ba, sai kuma a Makka inda aka ce wa man yurid bi al-hadin bi zulmin ko mutum min azabin, wanda ya je Makka yayi niyyar ya aikata zunubi bai aikata ba, yana da zunubi. To saboda niyya a cikin Makka wanda ya shiga garin Makka ya yi niyyar ya aikata zunubi bai aikata ba, yana da zunubi. A ce wannan nassin Qur'ani. To wayannan hadisan dai suna da yawa, wato mutum bai aikata abu ba amma uzuri ne ya hana shi aikatawa, da yana da hali da zai aikata, musamman na hasana, Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai shi manzala ya ajiye shi manzalin wanda ya aikata saboda uzurin da ya hana shi. To fatanzilul ajizi an al-ma'siyati at-tariki laha qahran ma'aniyatihi tarka ikhtiyaran law amkanahu manzilat at-tariki al-muhtari aula. Fatanzilul ajizi an al-ma'siyati, wato a saukar da, tunda har Allah ya ajiye wannan wanda bai aikata aikin nan ba na alhari, ya yi niyyar ya aikata bai aikata ba saboda wani uzuri, amma aka ba shi lada. To gaskiya to a ajiye wanda yake ajizi daga zunubi, ba zai iya aikata zunubi ba, a tarkila ha ƙara waje dole ce ta hana shi ta sa shi ya bar wannan zunubin, ba zai iya ba. Ma'ani ya ci tarka ikhtiyaran lahu ma'aniyatihi tarka ikhtiyaran law amkanatu, tare da niyyarsa na ya bar wannan zunubin akan san ransa ko da zai iya, wato a zuciyarsa ya kudiri niyyar cewa ko da Allah zai dawo masa da ikon da zai aikata zunubin nan, shi ba zai aikata ba. Manzilatar tariki muhtari aula, to gaskiya a sauke shi manzilar wanda yana da option, yana da zaɓi ya bari, wannan shi ya fi cancanta. Wato ga president ne, gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, saboda haka ai amfani da wannan, shi ma ai masa wannan adalci cewa yayi nadama akan abin da yi, kuma da a ce zai iya yi ba zai yi ba, saboda haka sai a ɗauke shi akan cewa shaidantu ba sun tabbata a gare shi. Yuwaddihu, abin da yake ƙara bawa wannan yake ƙara warware mana, yake ƙara clarifying, yake ce bai san clarification ba, yake ƙara bayyana shi. Anna mafsadata dhanbi allati yutarattabu alaiha al-wa'idu tansha'a min al-azmi alaihi taratan wa min fi'lihi taratan. Cewa ita fa barnar da cikin zunubi, wacce saboda ita ake yin azaba, tana
bubbugowa wani sa'in tushenta shine niyyar aikatawa, kamar yadda muka ce mutum ya yi niyyar zai zunubi a Makka, ko mutum ya yi niyyar cewa da yana da hali da zai aikata wannan zunubin. Wani lokacin kuma saboda aikatawan mutum ya aikata. Wa mashar mafsadati ma'tumun fi haqqi hadha al-ajiz fi'lan wa azman wal uqubati tabi'atu lil mafsada. To abinda kuwa zai fitar da wanda yake shine yake tushen barnar babu shi a wajen wannan, saboda zuciyarsa ta riga ta yi nadama, ta yi niyyar cewa da ta da ba za ta, shi kuma jikin nasa ba zai iya aikatawa ba. So haka akan me za masa hukuma? Za masa hukuma ne akan yayi niyyar yi, zuciyarsa yanzu misali inda yana kwance a wurin nan, amma yana tunanin daɗin da ya ji sanda yake saban Allah, yana nadama, ina ma yana da sauran ƙarfi da zai aikata wannan, ina ma yana da sauran kuɗi da zai je koma ya caca, ina ma harshen sananan inda zai ci gaba da wa'annan kasafin nasa. To wannan zuciyarsa ta sa hukuma ta nan babu zancen tuba. Amma idan zuciyar babu niyyar aikatawa, sannan kuma jikin babu ikon aikatawa, babu zancen hukuma. Wa aidan haka kuma fa inna hadha ta'azzara minhu al-fi'lu, wannan aiki ya gagare shi ba zai iya ba. Lam yata'azzar minhu tamanni wal widad, amma ai kwaɗayin abu da jin da burin abun bai gagare shi ba, duk da babu harshe ko babu ƙarfin da zai aikata zina ko babu kuɗin da zai saba wa Allah, zuciyarsa ai za ta iya so, za ta iya sha'awa, ko ba haka ba? In an ce ba zai iya aikatawa ba, an ji ba zai iya aikatawa ba, amma ai zuciyarsa tana nan tana bugawa da jini da rai da tunaninsa, zai iya jin cewa yana so ba tare da nadamar ba. Fa idza kana yatamanna wa yawaddu law waqa'a dhanba, da ito idan ya kasance yana buri, yana inama yana da halin da zai aikata wannan zunubin. ومن يجب أنه لو كان سليما لباشره, wanda ya kasance da yana nan niyyarsa da yana nan lafiya lau da zai aikata wannan zunubi. Fatawbatuhu bil iqla'i an hadha al-widadi wa tamanni wal hazni ala fawti. To tubansa zai zama tuba ne da ciruwa daga wannan jin daɗin da wannan burin da yake yi da wannan bakin cikin da yake akan cewa ya kuci masa. Wato idan bayan ya shiga wannan hali, zuciyarsa ta zo tana marmarin wannan abu, to tuba, abin da yake tuba a kansa shine ya tuba da ya ciru daga wannan, ya daina wannan marmarin, ya ciru daga wannan tunanin da yake da wannan jin daɗin da yake yi, ya zama ya koma kan nadama da bakin ciki da kuka da tsoro, shine tubansa. Tunda aiki kan babu, amma zuciya ita ce take saura, take sabo. Saka idan a tunda zancen ciruwa babu, zancen niyyar yi babu, tunda ba zai iya aikata ba, amma zuciya, idan zuciya tana nan tana sha'awa, to ya zama yana kan wannan zunubin, ya israri ke. Idan ko zuciya, idan an yi definition na israri, wadda misiru alama fa'alu, aka ce israru shine zuciya ta kudura cewa da tana da hali, in ta samu hali za ta aikata, shine israr, shine yake hana dama a gafarta wa zunubi. To idan zuciya aka raba ta da wannan israr, zuciya ta zama cewa ta yi nadama, ta yi bakin ciki, ta ƙudiri niyya, ta ce dama a ce ina da halin aikata ba zan aikata ba, to wannan shine tubarsa. Fa innal israra mutasawwarun fi haqqihi qatan, saboda gaskiya wanda dai yake nan da ransa da lafiyarsa, to za a iya samun israr a wajensa, zuciyarsa za ta iya ci gaba da kwaɗayin ta aikata zunubi. Wa yatasawwaru fi haqqihi zidduhu wa huwa tauba, saboda haka za su iya samun kishiyarsa, shine tuba.
bal hiya aula bil imkani wa tasawwuri min al-israri, bal ai wanda ma yake cikin wannan halin an fi zaton cewa zai yi tuba akan zai ci gaba, saboda ko ba kuma akwai azabar Allah, akwai azabar Allah. Wani sai fa mutum sufa yake kawai, in ya tsaya ya duba ba zai iya abin nan ba, ya ce lalle Allah na ne, ko baka ji tsoron Allah ba zai ku tsoron azabar. Misali an ja masa aikin prostate ya zo ya ce zai tuce, to kuma sai ya zo yayi nadama. Wato mutumin da yake wannan halin an fi zaton cewa zai tuba da ai zaton cewa zai kwaɗayin ya ci gaba, saboda ya ga azabar Allah, ya ga wani abu da hukuncin Allah, ko an yanke masa hannu, ko an yanke masa harshe, ko ya rasa wace gabarsa. A wannan halin an fi zaton cewa zai yi nadama ya tuba da a ce yana kwaɗayin ya kuma ya ƙara. Wa farqu baina hada wa baina al-mu'ayyan wa man warada al-qiyama, bambanci tsakanin wannan da wanda ya ga mala'ikan mutuwa ko aka tashi idan tashar kiyama, anna taklifa qad inqata bil mu'ayyana wa wirdil kiyama. To daga ran da aka ce mutum ya ga mala'ikan mutuwa, babu sauran taklifi, ba sauran umarni ko hani. Haka ran tashi alkiyama, daga sanda aka je babu zancen taklifi. Wacce inna ma takunu fi zamanin taklifi, tuba kuwa ana yin sa a lokacin taklifi, a lokacin da akwai umarni akan ga akwai hali. Yanzu mutumin da aka yanke masa harshe ba dauki masa sallah ba dauki masa azumi ba, ko ba dauki masa zakka ba dauki masa hajji ba, ko mutumin da aka yanke masa hannu ba dauki masa wani abu na umarnin Allah ko hani, ko mutumin da rashin lafiya ta hana shi aikata wani zunubi ba hana shi, ba dauki masa dukkanin umarnin Allah da hanin Allah ba. To a wannan lokacin da kake da wannan nauyin a kanka, to tuba yana inganta. A lokacin da aka ce wannan nauyin ya dauke, mala'ikan mutuwa ya zo, to babu zancen tuba. Shi zaka ce ba za ka ce wanda zai ce in ya ga mutuwa inni tubtul ana, yanzu na tuba, ka ce a'a wannan tuba babu, wannan tuba babu tuba a kansa, ba za ka bi tuban ba. Yace wa tabdilu dalika bin najmi wal hazni ala fi'li, saboda haka mun sallake ko wa hadha al ajiz lam yanqati anhu taklif, wannan ko da yake ajizi ba zai iya zunubi ba, taklifi bai yanke da kansa ba. Fal awamir wannan wahi lazimatun lahu, da umarni da hani duka sun luzumce shi. Wal kaffu mutasawwarun minhu an tamanni wal bidadi wal asafi ala fauti, kuma za a iya suranta cewa zai kame daga wannan israrin, zai kame daga wannan kwaɗayin da yake yi, zai kame daga jin daɗi ko tuna wani daɗi a cikin zunubin da yake yi ko ya so ya yi, kuma zai iya baƙin ciki akan, ko zai iya barin baƙin ciki akan wannan zunubin ya wuce shi, duk zai iya barin wannan. Wata jidu dalika bin najmi wal hazani ala fi'li, ya musanya wannan da nadama da baƙin ciki akan aikatawa. Wallahu a'lam. So an gane maganar. Magana ita ce mun zo ƙarshen fasali. Mutum ne ya samu kansa a cikin halin da ba zai iya aikata zunubi ba, saboda wani shinge da shiga tsakaninsa sababin zunuba. An daure shi ne daurin rai da rai, ba zai iya fitowa ya aikata ba. An yanke harshensa ne idan zunubi ne na harshe, an yanke hannunsa idan zunubi ne na hannu, a farjinsa ne samu matsala a cikin idan zunubi ne na farji, duk wannan ba zai iya aikata ba. Kuɗi ne suka yanke masa, zunubi ne ke bukatar kuɗi, to sai ya ce ya tuba a wannan hali. Sai ake cewa yanzu tubansa ya yi, kamar mutumin da yake cin zunubi sai kai shekara 80 ba zai iya ba, sai ce ya tuba. To tuban nan nasa, idan a wannan lokacin in ya tuba ana karɓar tubansa ko ba za a karɓa. Wanda suka ce ba za a karɓa ba
suka ce ba za a karba ba saboda ai ana tuba ne daga abin da za a iya aikata, kuma ana tuba akan zabi ba akan tilas ba, amma wannan tilas ce ta sa wa mutum ya bari, ko kuma za a iya cewa tilas ce ta sa shi bari saboda koda yana son ya ba zai iya aikata ba. Su ko waɗancan suka ce ai tuban nan a shirka su guda uku. Akwai sharadi wanda yake na zuciya, sharadi guda biyu na zuciya, nadama ko nadama akan abin da mutum ya aikata, zuciya ce. Niyyar ba za a koma ga wannan zunubin ba, zuciya ce. Shiruwa daga zunubi shine aiki, ko ka daina shine aiki, ka daina zina, ka daina shan giya, ka daina caca, ka daina ƙarya, ka shine aiki. Amma wannan a zuciya yake. Zuciyar nan kuma tana fita. Sai zama zuciyarsa ta yi nadama akan abin da yi, kuma har yana ɗaukar wa kansa cewa da ma a ce zai iya aikatawa yau, da a ce za a dawo masa da halin da zai aikata zunubin nan ba zai aikata ba. Sai malamai suka ce yaya za a ce ba zai samu tuba ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga misali, mutane ne suka fita jihadi, wasu ba su fita ba, amma suna son su fita, zuciyarsu na so su je, uzuri ya hana su. Ya ce ga waɗansu mutane nan suna Madina, amma duk inda kuka taka suna takawa tare da ku, duk shingen da kuka ƙetare suna tare da ku. Suka ce kuma suna Madina, ya ce suna nan a Madina, amma uzuri ne ya hana su fitowa. An gani? Kuma ga mutumin da yake yin ibada ko da yaushe, sai rashin lafiya ta same shi. Rashin lafiya ta hana shi, ko tsufa ya hana shi, sai a ci gaba da bashi ladan abin da yake son da yake da ƙarfinsa da son da yake da lafiyarsa. Saboda da yana da ƙarfin nan ko da yana da lafiyar nan da zai. Shi yasa ake son a yawan aikin alkhairi. Tun kana ƙuruciyarka ka dinga yawan karatun Qur'ani, ka dinga yawan sallar dare, ka dinga yawan ibada. Saboda lokacin da ka zo ba za ka iya ba, sai a rubuta maka ladan abubuwan da kai sun da kake da lafiya. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan, to ai shi ma wannan abin da ya kamata a yi masa kenan. Da a ce yana da lafiya, da ba zai aikata ba. Saboda haka sai a masa hukuncin mutumin da ya cika wa'annan sharuɗan, ko da uzuri ya hana shi ya cika su, tunda akwai wannan nadama, kuma Allah na ganin zuciyarsa. An gane wannan? So sai faslun, akwai magana, akwai fasalin da biyu, wannan yana magana akan fita daga haramun da aikata haramun, wanda naga kamar ba shi da cikakken relevance, wato matsala ce theoretical. To faslun, fasali, wa min ahkamiha, a cikin hukunce-hukuncen tuba, annaha idza kanat mutadamminatan li haqqin adamiyyin an yakhruja ilayhi minhu. A cikin sharuɗan tuba, cikin hukunce-hukuncen tuba, cewa idan ta kasance ta kunshi haƙƙin dan adam, mutum ya fita daga cikin wannan haƙƙin, imma bi ada'ihi wa imma bi istihlalihi. Wato ko dai ya je ya mayar masa da wannan haƙƙin, wa imma bi istihlalihi minhu ba'da ilamihi bihi, ko kuma ya nemi ya halatta masa bayan ya sanar da shi. Misali, kamar yadda zai zo, kuɗi ne mutum ya baka amana sai ka ci ba da izininsa ba, ya baka sai ka ci kuɗin, bai sani ba. To wannan kuɗin da ka ci yana na kanka. Sai ana buƙatar ko dai ka zo masa ka ce ga kuɗinka 20,000, gaskiya da ka bani na ci, ko kuma an taɓa bani kuɗin da na baka na cinye,
ko kuma ka bani amana kuɗi na taɓa su ga shi ka bashi kuɗinsa, ko kuma ka sanar da shi ka ce akwai kuɗinka 20,000 wanda na cinye ba da izininka ba, ya ce maka ba komai ya yafi. An gane? Amma in ba haka ba, ka je ka tuba kawai da akwai haƙƙinsa a kanka, wannan haƙƙin nan yana kan. In kan haƙƙan maliyan aw jinayatan ala bajanihi aw bajani mawruthi aw bajani mawruthi, wato mutum ka nemi izininsa ko ka nemi ya halatta maka idan haƙƙi ne na dukiya ko jinaya, wato crime ne akan jikinsa ko jikin wani wanda yake shi yana gadansa, kamar ka kashe mutum. An kashe mutum ko ka tuba daga kisa kai, ai asibansa suna da haƙƙi na ka zo ka gaya musu kai ka kashe, in ma su nemi kisasi ko su nemi diya ko su yafi. In ba haka ba, akwai wani haƙƙin bai fitar da kanka ba. Na kama tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an buƙata cewa ya ce man kana li akhihi indahu madlimatun min malin aw irdin falyatahallalu al-yawm. Duk wanda ya san akwai wani abin zalunci da yawa dan uwansa na dukiya ko mutunci, ka taɓa dukiyarsa ko ka taɓa mutuncinsa, to ka nemi ya halatta maka yanzu, qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun illa alhasanatu was-sayyi'at, kafin a zo ranar da babu zancen dinari ko dirhami sai dai lada da zunubi. Saboda shari'a za a yi, duk wanda ka ɗauki alhakinsa ka je kai masa kasafi, ko ka je ka zuba masa da mutuncinsa, ko ka je kai gulmarsa, ko ka sa masa wani suna mara daɗi, ko ka ci dukiyarsa, ko ka ci amanarsa, ko ka munafince shi, a ranar lahira sai an da muku shari'a shi. Kuma me ake yi? Ladan ka za a dinga ɗiba ana ƙara masa, shi kuma ɗauki zunubinsa a baka. Haka ake wannan ciniki. A ranar da kake buƙatar lada, a cikin akwai hadisi da manzon yake cewa mutum ne zai zo ran tashar kiyama ya tara lada, amma ya gulma wannan, ya munafinci wannan, ya yi wa wannan izgili. Haka za a dinga zuwa, yana kallo gashi ya tara, yace wannan shine muflis, shine bankrupt person, ya zo da tilin aiki na alhairi, amma haka za a dinga ɗauka a cira, a ce wannan da kai wa ƙarya a bashi, wannan da kai wa ƙazafi a bashi, wannan da kai gulmarsa a bashi, wannan da kai wa izgili a bashi. A dinga ɗauko zunubansu ana ɗora maka, ka zo da aikin da shigar da kai aljanna ka ƙare a wuce jahannama. Muna wasa da abin nan, kuma zan yi magana a ƙarshen karatu yau insha Allah akan wannan. Ana wasa musamman a ƙasar nan, musamman a arewacin Najeriya. Social media din nan zan magana a kansu, za ta jefa mutane da yawa a wuce jahannama. Mutum ya kirkiri labari na ƙarya da zai taɓa mutuncin mutum, ya je saka a social media. Na farko, duk wanda ya forwarding da wanda ya liking da wanda ya karanta da wani gara, kai kake kana da wannan zubin dan kai ka fara. Saboda manzon Allah cewa man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru amil biha wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizru. Ƙaryan nan kai ne ka fara ƙaryan, kai ka fara. Idan kana mutum miliyan 1 ne suka gani, suka yada, kana da alhakin miliyan 1 nan. Duk inda ya ji, duk inda maganar nan ta ji ta ɓata wa mutum suna aka ji, zunubin yana kanka kai da ka fara kirkiro wannan abu. Kuma yanzu an samu halin ma da mutum zai ta nan ka masa, da zuwa zaka gaji ɓata mutum suna a wajen mutum 10 ka anan ya tsaya. Yanzu ka zo wai kai kana da'awar ko dan siyasar ka ko
ko don wani abu kai amfani da social media ka je ka yada ka je ka kai magana ta ƙarya da kasafi kunnen mutum miliyan 1 to haka kowane mutum ɗaya ya ji wannan kasafin akwai zunubi. Kuma yanzu abin takaici shine manyan mutane shugabanni da aka bawa amanar dukiyar mutane da rayuwarsu da mutuncinsu su suke shiryawa ma a mutane abin da zai zama musu mutuncinsu. Akwai mashinari guda a gwamnatoci ba abin da ake yi wanda ba ta sunan mutane ko mutum ya fahimta matsayinsa yana ma'aikacin gwamnati ya fito ya magana da ya san ƙarya ce ya san ƙarya yayi ko kuma bai bincike ta. Akwai ayoyi da za a magana a sojin kujerata amma bari mu gama karatun nan in Allah ya da sai a magana. Ya ce wa in kana mazmatu bi qadhihi fihi بجيبة أو قذف فهل يشترط في توبته منها إعلامه بذلك بعينه وتعلم منه. to idan cutar da kaiwa dan uwanka musulmi kayi ne saboda kayi ta hanyar jiba zuwa kai gulmasa ko kuma kai masa kasafi to an shaddanta a cikin wannan tuban ka je ka sanar da shi da ainihin abin da kai ka je ka ce ya fi maka an shaddanta wannan aw ilamuhu bi annahu nala min ardihi wala sharatu ta'yin ko kuma ya san da shi ya taba mutuncinsa ko ko a'a ba shaddanta ya faɗa mu ayyanin abin ba kamar misali ka je kai magana mummuna akan mutum an shaddanta ka zo ka ce wane na je na ce wane ka aikata kaza sai ka faɗa masa abin da ka faɗa ko kuma a'a ka ce a'a wane kai min afuwa wallahi na je na maka laifi na faɗi wata magana mara daɗi a kanka ba tare da ka gaya masa menene ba. Akwai malaman da suka ce sai ka faɗi me ka faɗa saboda watakila idan ya ɗauka ƙaramin abu ne zai ce ya yafe maka watakila akwai abin da in ya ji zai ce gaskiya ban yafe ba Allah sai Allah ya mana shaidu. To akwai wannan sabani aw la yushtaru hada la hada wala hada ko kuma wannan ba shaddanta shi ba wannan ba shaddanta shi ba bal yakfi fi tawbatihi an yatuba bainahu wa bainal lahi ta'ala min ghairi ilami man qatafahu aw waqtabu ko ba shaddanta wannan ko wannan ba a'a ya ishe shi kawai ya je ya tubar wa ubangiji subhanahu wata'ala ba tare da ya je ya gaya wa mutum cewa na yi gulmanka ko na zage ka ko na maka kasafi ba. Magana uku kenan ta akwa. Wasu malamai suka ce idan ka yi wa mutum kasafi ka masa gulma sai ka je ka same shi ka gaya masa ko kuma ka gaya masa abin da ka faɗa da inda ka faɗa in ya ce maka ya yafi maka ya yafi. Wasu suka ce a'a in ka je ka gaya masa kawai ka ce akwai laifi ka yi masa ba tare da ka faɗa masa menene ka faɗa ba in ya ce shi kenan ya yi ko da bai san menene hakika abin da kai ba wata da ya ɗauka karama abu amma babban ko kuma ya sani. Na uku kuma a'a ba sai ka je ka same shi ba in ka je ka nemi gafarar Allah subhanahu wataala ka tuba ya isa. Wanda magana uku kenan. Wa an Ahmad radiyallahu anhu riwayatani mansusatani fi hajj al-qadaf. Shi Imam Ahmad yana da riwaya guda biyu da aka yi nasi daga wajensa a cikin hajjin kasafi hadisha fi tawbati qadaf ya alamul maqtufi wacce halul minhu amda cewa an sharɗanta cewa a gaya wa wanda aka yi wa kasafi ko kuma ba sharɗanta ba. Shi Ahmad yana da riwaya guda biyu wacce ya ce sai an faɗa wani kuma ya ce ba sai an faɗa ba. Wa yukharriju alayhi ma tawbatul muktabi wa shatim daga nan kuma ake fitar da wa yukharriju alayhi ma tawbatul muktab wa shatim daga nan ake fitar da tuban wanda yake giba da wanda ya zage ya bata suna. Wal ma'ruf min madhhab ash-shafi'i wa abi hanifa wa malik ishtiradu al-i'lam wa tahallul abin da yake kuma sananne a madhabar imam shafi'i da madhabar abu hanifa da madhabar maliku
shine sun sharɗanta sai ka sanar da mutum cewa ka yi masa ƙazafi, shi kuma ya ce ya yafi. Haka da zakar asabun fi kutuba, haka wato malaman mazhabinsu suka ambata a cikin littafansu. Walladhina ishtaratu dhalika ihtaju bi anna dhanba haqqul adami, wanda suka sharɗanta cewa sai ka je ka samu mutum, sun sharɗanta cewa sun kafa hujja da cewa zunubi, wannan zunubin haƙƙi ne ɗan adam, fala yasqutu illa bi ihlalihi min wa ibrahim, saboda baya faduwa sai wannan mutumin da yake ma'abucin haƙƙi ya sauke, ya ce ya yadda, ya haƙura, ya yafi. Idan ba haka ba, haƙƙi nan nasu yana. Thumma man lam yusahihu al-bara'ata min al-haqqi al-majhudi yashtaddu ilamuhu bi ainihi, wanda kuma a cikin fikihunsa a mazhabarsa dama shi bai yadda da kubuta daga haƙƙi majhudi ba. Yanzu misali akwai wanda zai ce in ka ce mutum ai Allah akwai kuɗinka da na ci, baka gaya masa naira nawa ne da kwabo nawa ba, in ya ce ya bar maka baka fita ba, saboda wataƙila shi ya ɗauka kuɗin nan kaɗan nan, kai kuma wataƙila kuɗin nan da yawa ne. Ba za ka zo ga shi ai yafin ba, shi kuma shi ai da na san naira miliyan ɗaya na gaskiya da ban yafi, na ɗauka 10,000 ne. An gani? Saka in miliyan sai ka gaya masa miliyan ɗaya. Akan wannan ra'ayin waɗannan fuqaha sai ka faɗa, ba za ka zo da wani haƙƙi majhuli ba. To haka gulma ko ƙazafi ko mai, idan ka ce ai nayi gulman ka, zai ce ai yawwa wataƙila ta ɗauka cewa kai dan fadanci bai kyau ba, ko amma wataƙila zo kai mata mummunan shiri ka ce ai tana shan kwaya. Ka gani kuma wataƙila ka je ka yi sharrin nan a wajen mahaifiyar mijinta. Ka gani ko wani wanda yake son ya aure ta, kika je kika mata kazafi, dalilin kazafin nan bai aure ta ba, wanda zai ce kai wallahi ba za ta kai yafiya in da ta san menene. So haka waɗannan suka ce in haƙƙi ne majhuli ba za a kubuta da shi ba. Wasu su ce in dai an ce an yi kuma ya ce ya yafi, to yayi. An gane ko? لأنه قد لا تسمح نفسه بالإبراء منه إذا عرف قدره, saboda gaskiya wataƙila ransa ba zai bar shi ya yafe ba idan ya san girman abin da aka yi masa, saboda haka a suke cewa lalle ya kamata a gaya masa. Wata jubil hadithin mazkur, suka kafa da hadisi wanda aka ambata, wa huwa qawlu shi faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda yake da wani zalunci akan dan uwansa na dukiya ko mutunci, to ya je ya nemi yafiyarsa tun yanzu kafin a zuta shan kiyama. Kalu suka ce wali anna fi hadhihi al-jinayati haqqaini, saboda a cikin wannan jinayar akwai haƙƙi guda biyu, haqqan lillahi akwai haƙƙin Allah, wa haqqan li adamiyyin da kuma haƙƙi ga dan adam. In ka ci amanar mutum, ka ci dukiyarsa, cin amana Allah ya hana, amma kuma amana kuma ta wani kaci, dukiyarsa kaci, saka shi ma akwai haƙƙinsa. In ka yi kasafi, Allah ya hana kasafi, ya hana ka je ka yi ƙarya ko to sannan kuma kasafin nan wani mutum muayyani kai wa ka bata sunansa, shi kai wa sharrin nan, saka shi ma akwai haƙƙinsa. In ka tuba daga haƙƙin Allah, shi kuma ya saba sunansa da mutuncinsa ba ka je ka. An gane faccau batu minha ya ci halalu adami bi ci halalu adami wanda da fi ma bainahu wa bain Allah li ajli haqqi. Saka tuba daga wannan shine ka je wajen wanda ka dauki haƙƙinsa ya yafe maka, sannan kuma kai nadama abin da ke tsakaninka da ubangiji. Qalu suka ce wali hada kanat tawbatul qatili la tatimmu illa bi tamkini waliyyi jami min nafsihi in sha aqtassa wa in sha afa. Shi yasa tubar wanda yake san kai ba ta cika sai ya mika kansa ga waliyin jini, in ya ga dama ya nemi kisas, in ya ga dama ya masa afuwa, in ya ga dama ya ce shi an kashe masa dan uwa, kai ma sai an kashe ka, in ya ga dama kuma ya ce ai afuwa ko ya karbi diya. Wa kadhalika tawbatu qati tariqi, haka tuban wanda yake hanya,
yan fashi. Wal qawl al-akhar, magana ɗaya magana kuwa annahu la yushtaratu al-i'lamu bima nala min ardihi wa qadfihi wa iqtiyabihi, cewa ba a sharɗanta a sanar da shi abinda aka taɓa na mutuncinsa ko aka yi masa kasafi ko aka masa gulma ba, bal yakfi tawbatuhu bainahu wa bainal lahi, ai tubansa tsakaninsa da ubangijinsa ya isa. Wa yazkuru al-muktaba ويذكر المكتابة والمقذوفة في مواضع غيبته وقذفه بضد ما ذكره به من الغيبة، كما يجي ya ambaci wanda ya gulmasa da wanda ya wa kasafi a inda ya je gulman nan kuma ya kasafin nan da kishiyar abin da ya ambata na giba. Misali ka je Instagram ka rubuta sunan mutum ko Facebook ka yi masa sharri, to sai ka koma nan wajen ka warware sharrin da an gani, ko ka je ka gaya wa mutum ƙarya akan mutum, to ka koma ka je ka warware abin da ka faɗa. Fa yubaddilu gibatahu bi madhi wa thana alayhi wa dhikri mahasinihi, gibar da kai, ƙaryar da ka je kai, gulmar da ka je kai, dan gulma abin da kake cewa giba zuwa ne ka je ka faɗa abu wanda yake gaskiya ne amma mutum da ya ji ka faɗa ba ta ji daɗi ba, ita ce giba da ke cewa rada. Kasafi kuwa ka je kai ƙarya ne kai so sai ka je inda ka je kai giban nan ka je ka dinga ambacansa kuma da alkhairi. Inda ka je kai kasafi ka ce a'a wane wancan mazinaciya ce, ka ce a'a wance ba mazinaciya ba ce. Wa qadhafu bi dhikri ifatihi wa ihsani wa yastaghfir lahu bi qadri maktaba, kuma sannan ya je ya dinga nema wa wanda ya wa kasafin nan gafara, ka dinga addu'a kan Allah ya gafarta masa, kane masa addu'a. Wa hadha ikhtiyaru shaykhina qaddasallahu ruhu, ce wannan shine zabin shehi wato Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa. Wa tajja asabu hadhihi fa qala bi anna i'lamuhu mafsidatun mahdatun la tadammanu maslaha. Hujjar da suka kafa su Ibn Taymiyyah suke wannan shine cewa zuwa ka je ka ga wa mutum cewa ka kai masa ɓacinci, barna ce zalla babu wata maslaha a ciki. Fa innahu la yaziduhu illa adan wa hunqan wa gamman. In ka je ka gaya mutum babu abin da wannan zai kara masa sai bakin ciki ko da ɓacin rai, kawai bai ji ba bai sani ba, ka zo ka gaya masa ka ce na je na ce kaza a kanka, banda bakin ciki da ce ba abin da za ka kara masa. Wa qad kana mustarihan qabla sama'i, da ko ya kasance a huce kafin ya ji wannan bai ji ba cikin tashin hankali ba cikin damuwa, ka zo ka gaya masa bai za sami ako rubbama lam yasbir ala hamdi, wataƙila idan ya ji abin da ka gaya masa ba amma zai iya haƙuri akan ɗaukan abin da ya ji ba. Wa aurathahu dararan fi nafsihi aw badani, wataƙila ma wannan abin ya jefa masa wani ciwo a cikin ransa ko zuciyarsa. Wani zaka gaya masa kayi masa sharri ka bada sai zuciyarsa ta buga ko ya rashin lafiya. Kama ƙala shar, kamar da mawaƙi yake cewa fa innal ladhi yu'dika min sama'uhu wa innal ladhi qalu wara'aka lam yuqal, cewa abin da yake cutar da kai a cikin magana da ake kanka jin magana cikin cutar da abin da aka faɗa a bayanka ba a faɗe shi ba. Shi yasa yawanci mai hankali ma cewa yake kada a kawo masa gurba, in an masa baya so a zo a gaya masa. A wani ya zage ka a social media ba ka san a turo maka, saboda in ka gani bacin rai kawai za ka gani. In baka ji ba kuwa sai su ce su yi su gama ko. Shi yasa dukkanin mu ba na Facebook, ba na Instagram, ba na yi saka duk abin da mutum zai je rubuta ban ji ba, kuma duk wanda suke kawo mutuncin na ce ba na son a gaya. Sai dai wasu a ce a mutane sun je sun sa ana maganganu, amma ni ban gani ba ban ji ba balle da na ɓaci, amma kuma na san cewa Allah zai hukunci. Allah zai hukunci akan abin da aka yi.
to shine wannan fa innal ladhi yu'zika minhu sama'uhu wa innal ladhi qalu wara'aka lam yuqal. Abin da yake cutar ka a cikin maganganun nan jin shi yake cutar ka da kaji. Ai abin da aka faɗa a bayan ka kamar ba a faɗe shi ba dan baka ji shi ba. Wa ma kana hakaza fa inna shari'a la yubihu. Wa abinda kuwa wato haka yake cewa idan an zo an sanar da shi zai kawo cutarwa da baci, shari'a ba ta halatta shi fadlan min an yujibuhu wa ya'muru bihi, balle kuma ya wajabta shi ko ya bada umarni. Saboda haka wannan shine abin da suka faɗa. Wal farqu bayna dhalika wa bayna al-huquq al-maliyya wa jinayati al-abdan min wajhaini, annahu akwai bambanci tsakanin wannan da haƙƙin dukiya ko jiki ta fuska guda biyu. Annahu qad yantafi'u biha idza ruji'at alayhi, wato idan aka mayar wa mutum da haƙƙinsa na dukiya zai yi amfana da ita, ko ba haka ba? Kuɗi ne da baka da kuɗi sai wani zai ce maka ya ce akwai fa kuɗinka naira miliyan 1 wanda na ci. Kana yanzu a cikin wannan halin ana corona sai ce wallahi gaskiya nan da Allah da Allah kai ga su. Ai gode masa malaka bayan ka yafe maza gode masa ko ka samu, ko ba haka ba? To kaga wannan amfani. Amma mutum ya zo ya ce maka ai gaskiya sanda aka kore ka daga aikin ni ne na je wajen MD na ce masa kai ne ka sa cuki, an kore ka daga aiki, wataƙila iyalanka yarka ta fita daga makaranta ba za ka biyan school fees ba, wataƙila wanda ka ya mutu saboda ba za ka biyan medical bills ba, an ɓata maka suna an ce ka ci baka san wanda ya maka sharri ba, sai ya zo ya ce maka ne maka sharri, ya zo ya gaya maka wannan, ya za ka yi? Shi ba amfanuwar komai tun da ba banda bakin ciki da tashin hankali da zaka samu, wataƙila ma ka shaƙe shi ko ka ɗauki wuƙa ka dafa masa, ko idan tun da gwargwadon abin kasafin da shirin da maka ba a san yadda za ka yi. To shine suke nuna bambanci da gaba da za a kulla da sauransu. Na biyu kuma ya ce fuska ta biyu annahu idza alamahu biha lam yu'biki wa lam yuhayyij minhu ghadaban wa adawa bar rubbama sarrafu dalika wa faraha, cewa idan mutum ya sanar da mutum abin da ya ɗauka na haƙƙinsa na dukiya, wannan ba zai ɓata masa rai ba, ba zai haifa masa yayya ba, wataƙila ma zai farin ciki da wannan bi khilafi ilamihi bima mazzaka bihi ardahu tula umrihi lailan wa nahara, sabanin wato ka zo ka sanar da shi abin da ka kekkece mutuncinsa da shi dare da rana kana kece masa, wa min anwa'il qadhaf wal kiba wal hujub, da nau'i daban na kazafi da gulma da bacanci, fa atibaru ahaduhuma bil akhar itibarun fasid, ba za a itibarin wannan da wannan ba. Wannan shine kashin fasali a wajen kayyim. To anan akwai magana da ya kamata a yi ta sosai. Suratul Hujurati akwai ayoyi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo inda yake koyawa al'umman nan su kiyayi irin waɗannan abubuwan da suka shafi shiga cikin mutuncin mutane. Ya fara da inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda kai imani, idan fasiki ya zo muku, makaryaci ya zo muku da labari, fatabayyanu, duk an ce fasiki ba fasiki ba, duk wanda ya zo maka da labari fatabayyanu, ku bincika an tusibu qauman bi jahalatin, kada ku je ku afkawa mutane akan jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, wa yi gari kuna nadama kabin aikata. To wannan mun rasa shi kuma an rasa shi a wajen manyan mutane wanda suke da haƙƙi
akan al'umma. Za a zo musu da labari ko security ne su kawo musu magana ko 'yan sanda ko waɗansu makusantansu 'yan fada su a kawo zance, duk zancen da aka kawo mutum wai babban mutum kenan bai san ya kirawo mutum ya bincika ba, wani an ce ka bada kaza. Ban akwai cikinsu waɗanda za kai ne ma za ka ji an ce ka ce wani abu ka je ka ce musu na ji an ce an ga ka sai ce wallahi ta ba ya haka. Saboda me? Saboda ba binciken ne ba a so a yi, saboda so ake a yadda da ƙarya. Sannan a cikin suratul hujurat Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yashar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala tanmizu anfusakum wala tanabudu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Kada wasu daga cikin ku su dinga yi wa wasu iskili ko wasu mata su je su ne wa mata iskili, saboda watakila wa'ina kuke wa iskilin nan sun fi ku alkhairi. Ku daina lamsu tsegumi, mutum yana jiya a dinga nuna shi ana nuna shi da baki ana tsegumin sa. Ku daina jefa wa juna sunaye, ku dinga ɗaukar sunaye marasa kyau kuna ba wa kawo. Yanzu yadda 'yan daban nan suke sai mutum ya ce sunan sa Fir'auna, sunan sa Marutu, sunan sa Iblis. Mutum ya dinga musulmi da wannan sunan sa babban arni. To ku daina sau ya ce cir da sunan fasikanci bayan musulunci, ya ce wanda bai tuba ba yana cikin azaba. Sannan Allah ya ci gaba ya ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Ya ku wanda kai imani ku nisanci da yawa daga cikin zato saboda wani bangare daga zato zunubi ne. Kawai mutum ya zauna ya suranta wa kansa abu. Wala tajassasu, ku daina leƙen asirin juna. Yanzu jama'a ta kai mutum ne zai maka waya akan aminci, ya maka waya ya gaisa da kai da tambayi ka ashe so yake ya ji wani abu ka faɗa akan wani ko wani asirin ka ko wani abu sai ya recording. Baka san yayi recording. Manzon Allah san cewa idan fa mutum ya magana da kai to kana ka ya juya to kana ka dau amana. In mutum biyu suna magana na gaya maka magana na juya to na bar ka da amana. To amma sai mutum ya zo ya dauke ya sa ka a waya ya recording bai san yana recording ba, ko ya shigo gidanka akan aminci da amana ashe ya zo da waya sai ya kunna, sai ya ja ka da hira, in ya zo sai yankire sai je kai wa wanda zai kai. Ko a biya mutane a cikin gida, a biya su a ce su zo su same ka su ɗauki magana. Duk wannan tajassus Allah ya haɗu. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya gulma sashi ya rada sashi. Rada kuma faɗa abu kai a bayan mutum gaskiya ka faɗa, amma ka san da ka faɗa a gabansa ba zai ji daɗi ba. Kamar yadda wata cikin mata maza sa sama ce magana a wata da ta zo maza da ce cin yi ba ta ce ai gaskiya ce da ba gaskiya bane da ke mata kasafi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayti. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwansa bayan ya mutu. Wannan shi ne hukuncin gida. Kamar dan uwanka ne ya mutu a yanko namansa a baka ka ci. Yadda ba za ka so fakari tumu ba kwa so, yadda ba za ku so ku ci naman dan uwanku ba idan ya mutu, to kada ku so ku zauna a kawo muku labarin sa mara daɗi ko ku je ku faɗa mara daɗi. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ku tsoron Allah, Allah mai karɓar tuba ne mai rahama.
sannan ya rufe da cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane mun halicce ku daga namiji da mace daya, muka sanya ku kabilu da al'ummomi daban-daban don ku san juna, wanda ya fi girma a wajen Allah a cikin ku wanda ya fi ji tsoron Allah. Inna Allah alimun khabir, Allah masani ne mai labarin abin da ake ciki. To yanzu a duba wannan, a duba abin da muke yi al'umma musulmi, abin da musamman arewacin Najeriya babu wata doka a ƙasar nan. Duk abin da kaga damar faɗa a kan mutum ka kece mutuncinsa kai masa shari'a. Kuma waɗanda ya kamata ma su kafa doka su kama mutane idan an bata suna, su suke sawa a rubuta a bata sunan mutane. Kuma da za a yi maka ka ɗauki mutum ka kai shi ƙara wajen 'yan sanda, a wajen 'yan sandan za ka ga an sake shi, sai ka ji an yi maganar gidan gwamnati a ce a sake shi saboda sashi. To ina ƙasa za ta ci gaba, ina ƙasa za ta yi albarka? To duk wannan da jin zance na ƙarya da ƙazafi da giba da sukriya, wallahi Allah sai ya yi shari'a tsakanin mutane da mutane a tashin kiyama. Kuma idan aka je aka faɗa a rediyo ko a gidan jarida ko a social media, gwargwadon kunnen da wannan kasafin ya je, gwargwadon zunubinka da ka ɗauka, gwargwadon ladanka da za a cira ranar tashin kiyama a ɗora wannan mutum, shi kuma zunubinsa da za a rage a ɗora masa. Saboda idan an yi maka, ka gode wa Allah. Duk wanda ya maka sharri ya ɓata maka suna, ka gode wa Allah. Gwargwadon wasu, saboda ranar lahira ladansa za a ɗiba a baka, kuma zunubinka za a ɗiba a ɗora masa. Saboda haka duk da anan malam yana cewa ba sai ka je ka gan shi. Ni ina ganin wannan akan abin da mutum bai sani ba. Amma sau da yawa mutane ane musu, sun san an yi, sun ma san wanda yi. Za a yi musu kasafi, sun san kasafin da aka yi musu, sun san wanda ya je ya yi kasafin, kuma suna kallon sa, amma shi bai zo ya ce a yafe masa ba, bai zo ya ce ya tuba ba. To irin wannan yawanci mutane ba sa yafewa, ba sa yafewa. Saka in mutum na son kansa lafiya, ya nemi afuwa tun daga duniya, ya zo ya yadda cewa ya aikata kaza, a yafe masa. Amma sau da yawa mutane suna gani, sun sani wannan shi ya je min kaza, wannan shi ya sa aka rubuta kaza, wannan shi ya je yana yada kaza, suna kallon sa sun shiru. Shi kuma bai zo ya ce ai mun afuwa ba, bai kuma je ya gyara ba, sai a ranar lahira. Shine manzo Allah ce da nan babu dirhami babu dinari, sai ciniki ne tsakanin lada da zunubi. A dauki ladanka a ba wannan, a dauki zunubinsa a dora maka. Shi ka shigar da shi aljanna, kai ka shigar da kanka wuce jahannam. Saboda haka ayi kokari a rike wa'annan ayyukan sautin kujirati, ayi kokari kuma a daina waɗannan abubuwan, ba su da amfani. Bisa dace goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kun ga dukkanin muna nan Lagos. Tun da muka zo Lagos tsakani da Allah, mutane muke gani, waye zo ya gulma wani? Yanzu da Arewa muke. Mutanen sun yi ilimin su, suna aikin su, kowa zancen aikin sa yake, kowa zancen ci gaba yake, me zai samu economy, me yake faruwa a duniya, mai Trump babu. Amma in mutane jahilci ya shiga cikin su, ba su da aikin yi banda wannan ya baci wannan, wannan ya gulmar wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya wannan kasafi. To abin da ya kashe mana arewacin Najeriya kenan, kuma ana ganin rashin ci gaba ba a yi da shi. Barin waɗannan ayoyi, barin wannan guidance na shari'ar musulunci, shi ya lalata mu daga sama har ƙasa, daga manyan mutane har ƙanana. Babu inda ba a wannan.
gidan manyan mutane in ka je abin da ake kira gulma, ƙazafi, sharri, hasada. To ina ƙasa za ta ci gaba, ina al'umma za ta ci gaba. To shi yasa muna zaune muna kallon sauran sassa na ƙasar mu kullun tsere mana suke, saboda su sun yi aiki da abin da Allah ya sauka mana, mu mu aiki da shi. Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.